Assalamu alaikum jama'a, ina muku barka da zuwa wannan tasha mai suna Najib TV. Da farko dai zan nuna muku yadda za ku canza background na bidiyo, sannan ka sa ya kyau sosai yadda za ka iya ma posting da shi a Facebook ko Instagram da dai sauransu. Shi dai wannan application da zan nuna muku ba wani abu bane, ba ma za ka yi amfani da data ka ba. Haka kurin za ka iya shiga ko editing ɗinka ka fara aiki. To in ga shi wannan za ka ɗan tsaya ya buɗe. Yanzu bara a fara. Yanzu bara mu ɗauki wannan, kaga shi ma ya canza background amma za mu iya canza. Sai ka fara samun background. Yanzu bara mu zaɓi ja. Kaga dai ja ya buɗe, kawai sai kai haka ka rage shi yadda kake so. Yanzu bara mu zaɓi, tunda mu yanzu a YouTube za mu ɗora, za mu zaɓi wannan. Kaga ya tsuke ya kuma yadda YouTube kawai za ka ko a wannan za ka iya maida shi audio ko bidiyo ka ɗora a YouTube ba ka da matsala. Sai ka danna gun adi. Yanzu ga shi nan za mu ɗauko shi sai mu haka. Kaga ai ga shi nan za mu ɗauko shi sai mu ga wani abu kamar almakashi sai mu danna shi. Inda sun nuna mana wannan sai ka sai za ka iya zuƙo shi a za ka iya zuƙo shi sai ka yi haka a hankali, saboda in kai kuskure hotonka ba zai kyau ba sosai kuma za ka ɓata lokacinka. Ka dinga ɗan ɗaga, saboda in ba ka yi daidai ba za ka iya danna wancan yan kibiyas sai ka dawo da shi baya. In kuma ka ga ba ka danna sai ka dawo baya. Yanzu za mu danna wannan ekibiyas. Sorry. Yanzu kawai bara mu bar shi haka. Kun ga ya canza. To yanzu in kana so ka ƙara ma ado a kansa, za ka iya tafiya kamar kai save ma. Ga wanda aka sa wannan yan pencil na drawing sai ka danna shi. Kaga ya nuna wannan, to sai ka canza kala. Kamar bara mu sa fari haka sai mu danna, sai ka zaɓi wannan, sai ka zaɓi ɗan cycle ɗin na haka sai ka yi haka. To sai ka bar shi haka. Bacin ka gama sai ka ɗan gyaggyara shi sai ka haka. To yanzu ka san me, za mu ɗan yanke shi ne saboda ɗan yi kyau. Kaga ina yanke shi, za ka iya zoomin fa. Kana mai haka ka gama da budget ɗinsa. Kunga yanzu hotonmu bai yi kyau ba. To kai ma haka za ka yi, ka je ka gyara ka ɗora shi ya fresh sai kai good. sai kai save.
yanzu ba za ka ga muna zuwa galadi namu za ka gan shi. Ta haka za ka tura Facebook ko wani abu. Mu dai dan Allah muna roƙon ku da ku danna mana subscribe ga hoton channel din namu. Za mu dinga kawo muku yadda za ku ma'ana editing na bidiyo ma da kuma yadda za ku sarrafa hotunan ku. Sannan kuma za mu nuna muku yadda za ku yi katun kama haka kun ga wannan gashi dai ga mutum ne amma an mai art. Za mu yi ƙoƙari mu dinga kawo muku duk da yadda za ku yi katun haka. Mungode. Allah mu baka danna mana subscribe ba dan Allah ka daure ka danna kaji dan uwa domin ka zama wanda za ka dinga samun bidiyoyin mu da mun dora.